Guys, yau akwai wani abu da ya faru da ni wanda na jima ina jin mamakin abun nan kuma irin ya matukar like faranta min rai da mamaki. Na fita na shiga kasuwa kawai sai normally dama idan zan fita kullum da face mask nake saboda gudun mutane. Amma duk da face mask din ma inda har zan buɗe baki na yi magana sai an kama ni, sai an gane ni. Kawai na shiga kasuwa sai na ji an ce Hauwa, sai na juyo sai na ɗanyi haka. To na san sunan Hauwa, duk wani wanda ya kira ni da Hauwa family member ne ko wani wanda ya san ni tun ina karama. Kawai sai na share na ce kawai maybe wanda ya san ni ne tun ina karama, like kawai na me haka. Na gama abin da zan yi, akwai yaron da na taho da shi saboda daga kasuwan zan wuce wani gusu, akwai yaron da na taho da shi sai na bashi kayan da na siya na ce gashi nan ya wuce da shi gida, ni zan tafi aje a gyara min computer ɗina. Kawai muna tsaye sai ya ƙara dawowa irin he was a little bit skeptical because yana ganin cewa maybe in yawan magana zan wulakanta shi ko me, saboda kun san yanayin mutane in Allah ya dan baku ɗaukaka, in ya dan bada ɗaukakan nan sai ake wulakanta wasu mutane. So duk wanda naga yana jin tsoron wa wani celebrity magana gaskiya ba laifinsa bane ba, saboda wannan film din na yana sa muna ji mu wasu ne, you know. So gayan nan sai ya zo sai ya ce sannu, sai na ce wa na ce da Allah ina na waye ka ne, sai ya ce ai shi fan dina ne, sai na ce oh, sai ya ce ya zo ne ya bani birthday gift, sai na ce birthday gift shekaran jiya sati ɗaya da yin birthday ɗina ya wuce, amma mutum har ya kalle ni ya ce ban san shi ba, kawai ya waye ni duk da face mask. Sai ya zo ya ce gashi birthday gift na kawo miki, sai na ce wow, sai na karɓa na ce na gode. Sai ce na ce da Allah mun taɓa magana ne, sai ce a yana following ɗina ne kuma ina burge shi da sauransu. Sai ce bari ya kawo birthday gift, ko yana fatan bai kaɗan ba ko ya ƙara biya mun abin hawa ne. Sai na ce a kada ka damu, wannan ma ya isa. So abin ya yi matuƙar burge ni, like na ji matuƙar daɗin abin na, saboda duk wani mutum da zai ɗau kwandalansa ya siya ma abu ko ya maka kyauta ya ce kana burge shi ko ya baka as a gift, wannan mutumin kada ka yi wasa da shi. Nan da nan sai na ce ba ni wayar ka in baka phone number ɗina, asalin private number ɗina da nake amfani da shi na fashi. Na yi gaba sai na mai text na ce na gode. To sai na ga ya man sako cewa da ina burge sa da sauransu, yau ya ji daɗi haɗe da ni, but menene kada mu taɓa rena mutum, komin kankantar mutum kada mu taɓa rena shi. Na gode, in kana kallo na ka yi commenting.